kai waɗannan abubuwa. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. تو أنا الله أبنجي سيكوما كم بتنهر ويودي بتم مشركي ده أشيد قماكا da daidaita shi da halittansa ya koma yana bayyana mana ku mutane kanku a rayuwarku ta duniya ba dukanku bai ɗaya bane ba dukanku daidai ne ba wani yafi wani wani a wajen arziki yafi wani wani wajen ilimi yafi wani wani wajen lafiyar jiki yafi wani wani a cikin halitta wajen tsaye wani yafi wani wajen wato dai kyau wani yafi wani duka dai cikin duk abin da aka baku ba kuna daidai bane duk lokacin da kana so ka daidaita tsakanin wanda aka fifita da wani abu da wanda aka fifita shi a kansa to anan ka jawo bala'i ka jawo masifa ba za ka samu nasara ba idan ka guda ka ga ɗalibi wanda yana primary ka zo ka hada shi da lecturer ka ce za ka yi su dai kai zai yiwu ai ba zai yiwu ba to saboda haka Allah yana cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq Allah ubangiji ya fifita sashen ku bisa sashe a cikin arziki wani sai ka ga da kar yana ci yana sha wani kuma yana ci yana sha yana tufatar da kanshi yana rike gidansa cikin kwanciyar hankali wani har ma abin ya saura ya kai banki wani har abin ma ya yawa har ya bude masana'antu da kamfanoni da abubuwa ko baka ba bashi wa ka zo ka daidaita waɗannan mutane ka ce dukkan su ɗaya ne ko ka faɗa baka yi adalci ba baka faɗi gaskiya ba saboda haka anan Allah ubangiji Allah shine fifita tsakaninku wajen arziki ba a iya daidaita tsakaninku faman ladina fuddilu lalle waɗanda aka fifita ɗinnan aka fifita su ɗinnan biradi rizqihim ala ma malakat aiman bashi wa waɗanda Allah ya fifita su da ƴanci su ƴaƴa ne ba bayi ba kuma Allah ya ba su arziki irin wannan ba za su zo su koma su ce su da bayin su nan daidai wajen mallakar wannan arziki daidai wajen yin tasarrufi cikin wannan arziki daidai wajen yin komai da komai zai yiwu ba mai gida da yaronsa bawa da mai gidansa da mamallakinsa da ubangijinsa misali za ka daidaita su zai yiwu to ai wa'incan gumaka tsakaninsu da Allah ya fi ma abin da ke tsakaninku ku ai ku mutane ne kai mutum ne bawa shi ma mutum ne kai mutum ne mawadaci mutum ne talaka shi ma mutum ne da mai kafin shi wajen halitta idonku biyu da kunnenku biyu hannayenku ƙafafunku jikinku duk komai ɗaya ko ba haka ba amma Allah ya fifita ka da wani abu a kansa shine kace ba ka so a daidaita ku ko ba haka ba to ta yaya ni ubangiji wanda na halicci abubuwa in yarda ku daidaita ni da gumaka waɗanda su ba su da ikon yin komai matattu ne ba rayayyu ba dukansu makafi ne ba masu gani ba dukansu bebaye ne ba masu yin magana ba dukansu sai ku yi da su dukansu nauyi ne akan kuma gunki kuna ɗebo shi daga wani wuri ku ɗauka ku jigilar da shi kai shi wani wuri ko ba haka ba san baya tashi je inda ku so ku kai shi ɗin nan sai kun ɗauke shi to ni da shi ba daidai ba ne alama malakat aiman in ka ce waɗannan masu arziki su raba su ware abinda an arzuta su da shi nan su ba da rabe ga bayin su zama daidai a ciki ba zai yiwu ba shin za su zama daidai a'a afa bi ni'matillahi yajhadun taya za su yi inkarin ni'mar Allah tunda wanda aka fifita shi da wani abu ba zai yarda a daidaita shi da wani a cikinsa ba to lalle Allah wanda shi ne ya kadaita da halittan abubuwa duka kuma ya kadaita da cancancin ibada daga bayinsa kuma shi dama makadaici ne taya za a daidaita shi da gumaka da abokan tarayya ba shi wa to ashe
inkari wannan butulci ne daga gare ku ko ɗan adam ko bani adama butulci ne ni ne nayi muku wannan kuma nayi muku aya a jikinku ina fifita wasu ku akan wasu kuma kuna kula da kuna kiyaye wannan kowa ku bashi darajar sa wani ku ya zama sarki wani ya zama talaka wani ya zama wadaci wani ya zama faqiri wani ya zama malami wani ya zama jahili wani ya zama ma'aikacin gwamnati wani kuma yana da ma'aikacin gidan shi ko ba haka ba ba daya wanda yake cikin ku zai jahilci wannan ce a'a duk ƙarya ne abinda ake abin ba ƙarya bane haka to haka nan bambanci tsakanin Allah mahalicci da waninsa cikin halittansa duka halittansa ne mallakansa ne dukan su bayinsa ne Allah ya sa mu dace بسم الله الرحمن الرحيم أكرمك الله وينا تنبيا ينا شوا منين مطعين الدين المسلم أكن وانا النظرية تا بيك بانك دا مسنا اللي من حال التسكية مغانا أكي بيك بانك نا يدها الجنسة تاتاسو الانفجار العظيم نعم تو كاغني tunanin Big Bang ya zo ne daga ra'ayin cewa dan adam shi ne kadai a duniya shi ya taso ne ya tsira shi kadai ba wani ne halicce shi ba nature ita ce ta halicce shi saboda haka an buƙaci a samu wani abu babba ya girgizi duniya daga wannan girgiza a samu taurari su rana ta fashe kuma abubu sau taurari sun tsira daga cikinta aka samu wani ya yi sanyi ya sauko ma ƙasa ya zama ƙasa aka samu ruwa aka samu halitta kaji ko? Na wannan ra'ayi ba daidai ba ne domin a gunmu mu musulmi Allah da ikonsa da yardansa ya halicci sama ya halicci ƙasa da sama a dunkule sannan ya ware tsakaninsu ya tsirar da ya halicci waɗannan taurari da muke gani duka gaba ɗaya galaxies duka ba ɗaya bane galaxy namu Milky Way din nan karami ne ma cikin galaxy sauran waɗanda abinda ba za mu gani ba Allah ya halicci waɗannan abubuwa shine yana ce bai ce rabbul alam bane yake rabbul alami alam shine duniya amma alamin dunyoyi haka Allah shi ubangijin dukkan dunyoyi duniyan da mun santa wanda muke cikin ta dunyoyin da bamu san su ba duka shine ubangijin su na'am saboda haka ashe akwai na daya ilimi akwai na biyu irada nufi akwai iko na cewa abin ya auku waɗannan abubuwa sun tabbatar ma Allah rayuwa sun tabbatar mishi yana da ilimi sun tabbatar yana da nufi yana da kuma iko saboda haka ya samar da waɗannan abubuwa duka babu wani abu da zai fita daga ikon Allah saboda haka batun Big Bang shirme ne kamar yadda dai kana gani lokacin da aka ce dan adam bai san ma dafa abinci ba yana cin nama dan ya sai wani gobara ya tashi sa'annan ya je ya ji kanshin nama ya ji dadi sai ya ci gaba da gasa nama yana ci duk zance ne na banza Allah ubangiji ya yi bayani yadda ya halicci duniya halicci Hawwa da Adam ya halicci mala'iku ya halicci aljannu ya halicci zarrat wayannan wato kwayuka na abubuwa atoms din duka shi ya halicce su sannan ya halicci abin da ya rakaba da gare su su ne jamadar sannan kuma ya halicci abin da ya fice daga cikin wayannan da gangan jiki yana ci yana sha amma yana tsaye wuri guda yana girma kamar itatuwa da ciyayi da tsirai da abin da kuma ya halicce shi da jiki yana ci yana sha yana walawa sai dai bashi da tunani kamar dabbobi da kifaye da tsuntsaye sannan ya halicci dan adam wanda ya tara masa waɗannan abubuwa duka ga zarrat ga kuma jiki ga kuma ci da sha da girma ga kuma ikon walawa daga inda yake zo wani wuri daban da kuma ikon tunani da magana saboda haka ka gani duk abubuwan nan ba a yi su a banza bane na'am nature ba ta san ya za ta halicce mu
ai ba zuwa sai mu fi sai mu yi mata tawaye ba ta da ikon ta halice mu wanda ya halice mu din nan ya san zai kawo mu duniya duniyan nan muna buƙatar kallo a cikin ta sai halitta mana da ido kuma ya halice haske wanda in ya haskaka shi mu ga abubuwa da wannan ido kuma ya san mun zo nan akwai muryoyi wanda muna buƙatar mu ji su ya halicci wannan kunne saboda mu ji wayannan muryoyi ya san kuma inda za mu zo din nan abubuwa suna da ƙanshi iri-iri ya ba mu hanci mu gane bambancin wayannan abu rawa'i na'am sannan kuma ya ba mu harshe saboda bambanta tsakanin ɗanɗano ya ba mu kuma jiki yadda za mu ji wannan abun yana da zafi ko kuma wannan abun yana da sanyi wannan duka kowa ya san ba shi ya shirya ma kansa ba ba iyayen shi suka shirya mishi ba ba wani mutum ne shirya masa ba wa ya shirya wa'annan Allah Allah shine shirya ne ta ai ita ma halitta ne na Allah na'am saboda haka ba shi wa a ce duniyan nan aka same ta seldom ne babu wani tartibi ba wani tsarin ilimi da hikima a ciki haka kurun muka taso kamar yadda wasu wani wasu abubuwa na gona suna tsira ba ba mai to abinda ya tashi ma ba a shuka shi ba ya tashi shin yana ba da amfani shi yanda ake kamar yadda wanda ake noma ne a nomewa ne na'am ko na'am to saboda haka ina gaya ma dan uwa wannan musulunci bai yarda da wannan batun big bang ba na'am hakanan kuma yanda suke ba da fassarar yadda duniya za ta kare shi ma mu musulmi ba mu gina shi ba mu gina kuma kan cewa faqa energy yana raguwa har ƙarshe abun ya kare yadda suke tunanin abinci ma zai kare abin sha zai kare duniya sai ta kare duk wannan ba haka bane na'am Allah ya halicci wannan ƙasa kamar yadda muka faɗa kwanakin baya taskace a cikin ta duk abinda ake so ya albarkaci duk abinda ake bukata kuma ya bata lokaci kuma ya halicci mutane daidai gwargwado abinda take daukawa wasu suna ƙasanta wasu suna bayanta kuma kaddara musu arziki wanda yake zai ishe su duka sai dai iyaka ya sa ka'idar saukar da shi daga lokaci zuwa lokaci kowa ya saukar musu da abinda suke so in ka je wasu ƙasashe abinda muna kyamar sa bama ce su suna ci ina mu kuma ba su za su iya ciki ba haka dai Allah ya shirya mutane kuma laqad alimna almustaqdimina minkum laqad alimna almustaqirin saboda haka babu abinda za a ce wani abu a duniyan nan ya auku ba tare da ilimi da ka'ida da tsari da nufi ba komai yana da nufi alhamdulillah akramaka Allah sai addu'a to madalla ha to Aisha Dalil mun yi mata izini ai mata izini akan wurdin safe da yamma da wazifa Allah ya karfafe ta akan ambaton ubangijinta a cikin waɗannan lokuta duka Allah ya bamu ikon zikri amin arrahman arrahim amin arrahman arrahim وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله